Yayin da Wata ke ƙoƙarin lafawa dangane da masifar da ta kunno kai a shafin TikTok tsakanin 'yan Najeriya da Niger, to dai al'amarin sai ƙara tsamari yake domin an sake samun wata 'yan Najeriya da ta sake zagin 'yan Niger sakamakon wani abu da suke. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo don jin me suke da kuma ita ma me ta ce. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko zuwa wannan channel, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da dumadumin su. Ga nan furcin yarinyar kamar haka. Duk 'yan dabinan garin nan ku ne. Guda ɗaya ma yanzu ya koma naira 20. 'Yan garuwan ku ne. Ruwa sai da ya kai 200 jarka. Na ce wai ku bayan Allah abu baya wucewa a wurin ku ne? Lillahi wa rasulihi. Wadda ta abin nan yanzu abin ma ya wuce kanta ya koma kuma sai Najeriya kuke wulakanta mana? An ba ku haƙuri, sai ka ce ba musulmai ba? So kuke sai kun ƙura mutane kuma abu ya koma faɗan juna da juna kenan? Kowanne sai ya fito ya daga Najeriya ya dinga cewa kaza baƙaƙen maganganu iri-iri. Ba kwa so a zauna lafiya kenan da aka yi abin ya faru aka ba ku haƙuri ku haƙura mana. Sai ka ce ba musulmi ba? Nan lokacin da aka taɓa fiyayyen halitta ko san da aka yi masa wannan ɓatancin ba ku yi wannan rububin ba. Sai yanzu kuma kowa sai kuma daɗa sabunta abu ake ma ana daɗa sabunta bala'i ana daɗa sabunta masifa. Kowa da abin da zai zo ya ce wa Najeriya har da wani wai mai kafewa yana wai domin neman zaman lafiya a danna ɗaya domin neman tashin hankali a danna bi me. Kun fi so abin ya hargitse ya rikice? Har wani yana fito yana cewa wani wai shi wallahi ko kowa ya haƙura shi ba zai haƙura ba. To kar ka haƙura dan ƙaniyarka. Kar ka haƙura. Sai faman lallama ku ake, sai lallaba ku ake. Ya dai? Abin kuma ya zama cin fuska yanzu kowa ma wanda ma bai bidiyon ba sai ya fito yayi. Abin ya zama muku dama abin nema ake nema ba babu aikin yi ana neman abin yi. Haba da Allah ya haka ne. Lalle sai kun kura mutane sun yi magana? To mu ba tsoron faɗa muke ba kuma tsoron masifa muke ba kun gan mu. Siyanta muke da kuɗin mu biya. Ku taka a hankali wallahi. A ba a hankali a zauna lafiyar dai da aka ce. Idan kuma kun ki to gaba ɗaya za ta rikice wallahi. Sai sabunta ake ana daɗa sabunta bala'i ana daɗa sababbin abubuwa ana cin mutunci yanzu ta kai ta kawo sai ku kafa hoton Najeriya din ma ku dinga yi mana rashin mutunci. Mutum ɗaya ya janyo wa mutum nawa kenan. Ku ba a laifi a baku haƙuri. Ana wani waiwai kasuwanci a Niger ake zuwa ake yi kowa duk wanda ya fita ya je siyo abu da kuɗin sa yake siya ba kyauta kuke ba su. Da kuɗin mutum zai ɗiba ya je ya yi kasuwanci a Niger ya dawo. Kun ce 'yan fim suna zuwa suna a packaging ɗinsu suke zuwa. Ku nawa ne suke cin arziki? Duk 'yan dabinan garin nan ku ne. Guda ɗaya ma yanzu ya koma naira 20. 'Yan garuwan ku ne. Ruwa sai da ya kai 200 jarka. Banda 'yan dakon sun ga duk ku ne fa. In aka ce fa kowa zai kama gabansa fa ba fa za a ji daɗi ba fa. Wallahi sai kun fi mu shan wahala. Sai lallaba ku ake kuna wani fandarewa kuna wani wannan duk ku kuka tayar mana da tsada abu ruwa sai da ya kai 200 jarka. Ta wannan shine furucin yarinyar wanda ta yi ta nuna ɓacin ranta dangane da ƙin haƙura da su 'yan Nijar da suka yi sakamakon haƙuri da ita waccan yarinya ta fito ta yi na zagin ko kuma alakanta 'yan Nijar da rabin su karuwai ne, amma sun ƙi kullum sai ƙara sabunta sabon bidiyo suke suna ta cin mutuncin Najeriya da kuma 'yan Najeriya. To fatan ma'anar shine Allah ya takaita wannan masifa ya kuma daidaita zumunci da ke tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu wato Nijar da Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu don samun bayanai dangane da ƙasar Hausa da ma duniya baki ɗaya.